Zango, ABC, sai baba. Mu na kaya kake baba ko an cika ba dan nawa. Ga sawin giwa. Ma'an Basiru. Aman tuku. Ma'an Jibo. Daga ina kuke haka da fatsakin rana ka? Ya Allah. To, me kake yi a nan? Ina layin zaɓe mana. Layin zaɓe nake yi. Ma'an tuku kenan. Baka san an daga zaɓe ba To, kenan. in an daga zaɓe ne aka daga? Ai tun ranar da aka ce an daga zaɓe ina nan akan layi. to da Kuma ko gaske so goma za su daga zaɓen nan ba inda zan je. Ina nan sai layi ya zo ya same ni a nan wurin na kaɗa ƙuri'a ta kafin in bar wurin nan. Ba inda zan je. Ka ganni nan ni ma kaina daga birni nake. Na zo A can kake sana'a kenan? Can nake sana'a. To, Amma an ce min an daga zaɓe. haka yake. Amma juma'a mai zuwa tun da duku-duku zan hau moto in dawo. Yanzu zan je in haɗa kayana suna nan a haɗe. Zan koma birni. To. Sai mun kai baba Bahar North Level. Kai ma ka tsana da yan boko kenan. To, ni ma tun da aka yi haka, kwandan da ban kaji mariran katsinawa yanzu zan koma in ɗauko kayana da fulo da tabarma da buta an zo in shimfiɗa mu zauna mu kasa mu Haka tsare. yake malam. Babu idan mun ranga a Ni zan wannan samu tafi lulluɓin Manjibo. atom a ƙasa, insha Allahu. Kayana yana can zan je Bari in haɗa koma, Ina nan yanzu ina zan da sha. Ga sawin giwa da ke tsadara kuma yayi bacewa. Sama uwar nisa lahira gidan zuwa badawa. Baba ga dangargi mai wuri da ya zo ai bugawa. Kun ga kasar kabare bai sace da Allah ai kokawa. Kun ga ruwan hanya ko da ba sha ba na takawa. Kai ga ruwa ne ai hannu yayi kaɗan kamawa. Hasken rana ne baba wanda tafi bai karewa. Alaikum salam. Gayi. tambaya nake. To ina jin ka gayi, ina jin ka yi tambayar ka, ina jin ka. Ni gani ne ma duk gurin ba ma an zaben nan ba shine nake so in sani wai na yake layin ne wai. To ikon Allah. Ka ji shi wani ma bai ma san an daga zaben ba. To dan gayi zan baka amsan tambayar ka, amma ni ma sai na yi maka tambaya ka bani ansa kafin a amsa maka tambayar ka. Tambayar da zan maka ko ita ce, shin wai a cikin jam'iyyun nan guda biyu dan gayi ka zaɓi guda ɗaya wanne kake ciki? Jam'iyyan ɗan lukuti ko na ɗan siriri? Ai wadan lukutan nan ba barawo ne ba shi din ne mana baka hamman ha ba ni mu an siriri da wallahi an siririn nan mu ai sai shi wallahi. To ashe muna tare kenan dan gayi. To ni ma zan baka amsan tambayar ka. Amsan tambayar ka dai ita ce zaɓe dai san ɗaga. Kuma sun ce sai ranar asibiti mai zuwa za a yi zaɓe. Amma ka gana nan dan gayi tunda aka ɗaga zaɓen nan ina nan a nan wurin ina kan layi ba kuma zan je ko ina ba ko so goma za su ɗaga zaɓen nan. Sai na tsaya na kaɗa ƙuri'a ta na zaɓi baba Buhari sannan zan bar wurin nan ina nan a To ai shi kenan ba ni ma bara an fasa ko in je in dawo ba ai shi kenan in je in dawo ka ba. yayi A ci gaba da yi wa muna a madan dana mana gayi ai jam'iyyar mu ɗaya ne muna tare. Ikon Allah. Kaji gaye ma kenan da bai da cikakken hankali ya san ya ce yana bayan ɗan siriri bai bayan ɗan lukuti ya san abin da ya dace balantana mu da muke da hankalin mu muna nan mu kasa mu tsare sai baba Buhari 2019 insha Allah sai baba Buhari ya je North Level mu ma madana na yan boko Buhari za mu zaba a online muna kira sai baba Buhari na za mu sake zabe Buhari, waje mun je sai mu sake zaben Buhari, hannun ku sama